rabbana ya Allah kai zan kira a fari, kai ne abin nufa da bukatu, kai mana ka dinga kari. Allah bani damun baitin dan mai diri da tsari, ma'ana rasul abban Fatima ango mijin Khadija. Rasulu har silar fitar kunci, kai nake wa baiti in ba kai ba zan kowa ba. Allah ka yi dukan salatai kan shugaban ubanmu, kalisi suna kwarara ba da jikansa shugabanmu. Ya Allah a salati kan zan saka da dukan sahabu, waɗanda sun kayo shidima kan ɗaha mijin Khadija. Lafiya ma'aiki annabi kai nake wa baitoci, kai ka zamsila na rasulu har silar fitar kunci, kai nake wa baiti in ba kai ba zan kowa ba. Fatima uwa ce da gare ni na da hujja, tilas in durkusa in ga da batula uwa bai hijja, in gai da gwana-gwanar kyawawa sun diyar Khadija, maman Hassan hada da Hussein jikoki gurin Khadija. Taka lafiya ma'aiki annabi kai nake wa baitoci, kai ka zamsila na rasulu har silar fitar kunci, kai nake wa baiti in ba kai ba zan kowa ba. Ma'aike da shi da Fatima sun yi kama shugaba rasulu, tsokar jikin ma'aiki sannan batula yar gidan rasulu, in ka taba Fatima aika taba annabi zalalu, wannan fadin ma'aiki ne gwarzo mijin Khadija. Lafiya ma'aiki annabi kai nake wa baitoci, kai ka zamsila na rasulu har silar fitar kunci, kai nake wa baiti in ba kai ba zan kowa ba. Ka lafiya dai dan gata gurinsa Allah, kai ne ɗaya da yantacce dan babu kamar ka walla, kai ne ubangiji ke rarrashi na ya rasula, babu kamar ka annaba annabin gurzo mijin Khadija. Taka lafiya ma'aiki annabi kai nake wa baitoci, kai ka zamsila na rasulu har silar fitar kunci, kai nake wa baiti in ba kai ba zan kowa ba. Kyakkyawan balarabe don ka kayo wanga duniyar har ma dukkan jama'a cikinta. Kyakkyawan balarabe don ka kayo wuta da ma aljannar sannan ba gabinta. Kyawun sa ba na iya misali impossible mu barta. Kyakkyawa mijin Khadija mai daraja ne uban bai hijja. Lafiya ma'aiki annabi kai nake wa baitoci, kai ka zamsila na rasulu har silar fitar kunci, kai nake wa baiti in ba kai ba zan kowa ba. Ya Rasul sanifi mai magana da larabci, ya Rasul kyakkyawan balarabe da kyan hanci, ya Rasul kwarzan jarumin mu mai fada da kafirci, ya Rasul mai inganci ne shi ya zo da adalci. Kyawa tafiya kake ga kyalle ya sahibul munajati, harshe na ya kaɗan ya faɗa matsayinka na bulbutuwati, na gaida kai ma'aiki diwan zam ne yake ta mabaiti, yake ta mabaiti. Taka lafiya ma'aiki annabi kai nake wa baitoci, kai ka zamsila na rasulu har silar fitar kunci, kai nake wa baiti in ba kai ba zan kowa ba. Sai an jima masoya annabi za mu wuce gidan gausiya, an zana dakata ya annabi birgen amini lasisi, zan yaba ma'aiki al'umma ko daban da ko sisi, Jamilu dan gidan gausiya, jama'a mahauseti, mu rike ma'aiki annabi ya sahibul munajati, sahibul munajati. Lafiya ma'aiki annabi kai nake wa baitoci, kai ka zamsila na rasulu har silar fitar kunci, kai nake
zan wa kowa ba. Ka lafiya ma'aiki annabi kai nake wa baitoci, kai ka zamsila na rasulu har silar fitar kunci. Kai nake wa baiti in ba kai ba zan wa kowa ba.